Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa barakatuhu ake cewa. Wa mada'amuhu haramun, wa masharabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa guziya bil haram. We live in a country where top government officials and dignitaries embezzles and loads the public treasures to feed, clothe, shelter and train their families. What does the future hold? Mommy! Hey! Come on, Daddy. What? You have to expect a punch and get over it. Have death thrown on you and brush it off. Be tripped but stand up stronger than ever. That is why the movers and shakers of Kallan, Sarah Movers, resurfaces with an incredible masterpiece. Daga ni sai ke na so ki ji zancen nan daga ni sai ke farar zuma zo da farar saka daga ni sai ke saurara ki ji zancen nan daga ni sai ke saurara ki ji zancen nan daga ni sai ke Me kake so na ce musu? Kana so na faɗa musu abin da ya faru ne? Bayan mun yi alkawari daga ni sai kai. Daga ta Zara, kar ki roƙe ni abin da na san ba zan iya aikatawa ba. In dai ɗan halal ne shi, kuma mace da namiji ne suka haife shi, ai bai kamata a ce ya sake ki ba. Kawai ki tafi sai na neme ki. Idan baka dawo da Zara ba, wallahi Allah zai iya tsine maka akanta. Daga ni sai ke. Disappointments, heartaches, headaches, heartbreaks, liars, cheaters, players, fake friends, scandalous males and females. Duk duniya babu wanda zai san abin da ya faru tsakanina da ke. Daga ni sai ke. Daga ni sai ke, a film with a strong storyline and abstract concept. Babu mahallukin da zai san kina dauke da wannan larurar. Daga ni sai ke. Daga ni sai ke. Watch and spot the difference in quality. Na fara gana gaya miki. Daga ni sai ke. Daga ni sai ke. Daga ni sai ke. Duk maganar ku iri ɗaya. Daga ni sai ke. Hey! Stop this music! Me yasa ka mayar min da gida kamar club? Come on, Dad. Sun zo ne su taya ni murnar dawowa daga America. They want to celebrate with me. Yeah. Exactly! An Usman Muazu film, story
Aminu Sharif Ahmed. Screenplay Yakub M. Kuma. Producer Nazifi Asnan. Assistant Director Yasin Awal. Dagani Seki. Specially and carefully treated and directed by the eloquent director Malam Aminu Saira. Dagani Seki. A mother is the truest friend we have when trials heavy and sudden fall upon us. When adversity takes the place of prosperity. When friends who rejoice with us in our sunshine deserts us. When trouble thickens around us, still will she cling to us and endeavor by her kind precepts and counsels to dissipate the cloud of darkness and cause peace to return to our hearts. Allah ga ɗana zai fita da ikonka cikin ƙoshin lafiya. Allah ka ba shi nasara a cikin dukkan al'amarin kasuwancinsa. Ever scintillating and sensational, General BMB proudly presents with its debut, Mahaifiyata. وقد ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Your Lord has enjoined you to worship none but Him and to be good to parents. If either or both attain old age while living with you, never say to them any word expressive of disgust or dislike, nor reproach them with your actions. Rather, address them with kind and respectful words. Akwai kuma wani abu da yake so a miki bayan wannan? Ka bari sai gobe mana. Tunda har kina da bukata. Ai mun addu'a. Zan fara daga yanzu. Saboda واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. And be humble and tender to them and say, Lord, show mercy to them as they nurtured me when I was small. thank you. Make her help. Sake huta. Beware of double-faced and double-tongued. They give an impression of affection and pretend to be sincere and sympathetic, while in their hearts they harbor an opposite feelings. Wato kai abin da na fahimta da kai irin mutanen nan ne waɗanda suke kashe mutane suke amfani da wani sassa na jikinsu domin biyan bukata. Ki haƙuri mu. Wannan wahalar ƙarshen ta ce. Don gobe yanzu mun yi aiki. Yanka? Ko da za a yanka ni, na tabbatar babu kai a ciki. Ni da kaina zan kwantar da ke yanka kin mu. Duk zaman da ke a gidana kallon kuɗi nake miki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifiyata, most emotional tearjerker ever. The indelible performance of the efficacious talent of present time, Fadila Muhammad, the natural talent of the old
Hadi Muhammad and the proficiency of Sani Swifi Chiro as it strikes your screen. Mahaifiyata, executive producer Yakubu Yahaya, producer Abubakar Hassan, story and screenplay by the most talented writer of present time, Yakub M. Kumo, concepts and directions, Bello Muhammad Bello, General BNP. Bana son jin muryarka, bana son ganinka, na tsane ka, Allah ya tsine maka albarka. And Allah hears everything and knows everything. Allah is the helper and protector of those who believe in Him. He brings them out of the depth of darkness into the light. As for the disbelievers, they have Ta'ut as their God, who drives them out of light into the depths of darkness. These are the people who are doomed to the fire, wherein they shall live forever. Mahaifiyata, grab your copy now. Wai yanzu baki daina wannan amin ba? Wai kin ga watan ki ne ma?
Ke, da Allah saurara. Ina son gaya miki ba zan taɓa karɓar wannan ciki ba, domin na san ba nawa bane ba. Idan kuma kina son in karɓi wannan ciki, to abin da nake so da ke, na yi imanin ba ni kaɗai nake mu'amala da ke ba. Sai kin tattara dukkanin mutanen da ke mu'amala da su. Mun je wajen likita ya gwada mu. Idan ya auna jinin aka tabbatar da nawa ne, to zan karɓa. Ba ta mu'amala da kowa abubuwan da kai. Kar ka juya min baya yanzu. Wannan duk damuwar ki ce ba tawa ba. Ko ba taɓa zaton mace mai tunani da hankali za ta yi irin wannan tunanin naki ba. Ta yaya zan aure ki bayan na gama sanin ki a titi? Da me za ki burge ni? Ke, kinga, ki maza ki bar min ɗaki na. Ki maza ki bar min ɗaki na tun kafin ma wani ya ganki kin shigo ɗakin nan. Kuma abin da ke so in gaya miki daga yau sai yau, kar in ƙara ganin ki a ariyar unguwar nan tamu. Wallahi idan na ƙara ganin ki zan ci zarafin ki, zan ci mutuncin ki. Wannan ya tsawon labari ne, abin da ya wuce ne. Idan kin bar nan kin fita daga nan, ki je ki faɗa rijiya. Wannan abin da ya dame ki ne, ni bai daman ba. Abin da nake so da ki, kamar yadda na gaya miki tun kafin wani ya ganki a ɗakin, ki yi ƙoƙari ki ban man ɗaki, kar kuma ki ƙara zuwa wajena. Idan kika tsaya kina min gardama, wallahi tallahi jikinki zai gaya miki.
Shi da kina zuwa makaranta? Eh, ina zuwa, amma na kammala ina jiran postin dina na tafiya bautar ƙasa. Gaskiya kin more rayuwa mai kyau. Ga miji na gari. Da ilimi na rayuwa, kuma tana da matsakar ban sha'awa. Ina ma ni ce na sami ilimi da rayuwa mai kyau kamar ke. Aiki ma baki makara ba Habiba. Idan na gaya miki zaki mamaki, bana sha'awar ci gaba da karatu a Dasam. Abbas Muhammad ne ya matsa mu. Sai gashi kamar wasa na gama digiri ina shirin tafiya bautar ƙasa. Gaskiya kafin a samu miji kamar Abubakar za a dade ana lalibi. A gaskiya ni dai nayi dace da miji. Gaskiya ne. A 'yan kwanakin da ne a gidan ni ma na fuskanci haka. Rayuwar ku abin sha'awa ta ne ga kowa. Kuma kuna matukar jin daɗin soyayya da juna. Akan ku na fara fuskantar yadda soyayya ta gaskiya take. Kada dai ki ce muna burge ki. Har ka fito? Allah ya fito ta. Ya naji baka kamshi. Kuma kin san na manta ma da magana tare. To shikenan. Bari na je na dauko maka. To shikenan dauko. Subhanallahi. Subhanallah. Gidan ciwo ko? Sani. Na kuma ki. Zan shiga. A'a, dawo ki zama ki huta. Sannu. Bari in je in dauko, in na dauko ne sosai ki fesa mu. Sani. Sannu. Yawa Habiba, na gode. To gashi sai ki fesa mu ko. Fesa mu wannan. Ya isa haka kada ki sa zuma su yi. Ke ya kafa? Da sauki. To Allah ƙara sauki ko? Idan Allah ya kai mu gobe zan je gidan iyalan. Ni a daidai wannan lokacin zan yi gabas da ganki.
sai Allah ya dawo da ni kenan. To bye bye.
Duk gidan nan babu inda ban duba amma ban ganka ba. Ban yi zaton zan ganka a bedroom a wannan lokacin ba. Kana da damuwa Abba Muhammad amma kana boye mu. Waye ya gaya miki? Yanayin da ka shiga ne ya sanar da ni haka. Idan ban yi kuskuren lissafi ba, tun daga ranar da ka dawo daga gidan su Habiba, ka dawo da damuwa. Rashin baccin da baka yi ma ina sanar da shi, amma na zuba maka ido ina jiran ka sanar da ni. Amma sanar ka sauya daga Abubakar ɗina mai faɗa min damuwarsa mu magance tare. Ni fa babu komai dai kawai. Tunda ka kasa gaya mu, ni bari na sanar da kai abin da ke ranka. Kana son auren Habiba, amma baka san yadda za ka yi ka sanar da ni ba. Waye ya gaya miki wannan magana? Ba na son abin da zai bata miki rai. Shi yasa na ɓoye miki wannan magana ban gaya miki ba. Amma waye ya zo ya gaya miki? Tun daga ranar da Habiba za ta bar gidan nan, na kula da akwai wani abu a zuciyoyinku. Kukan da Habiba take yi ba kukan rabuwa da gidan nan bane ba, kukan rabuwa da mai gidan ne. Kai kanka damuwar da ka shiga ta wuce sabo. Tun daga wannan ranar na tabbatar wa raina akwai abin da zai faru, amma na ci gaba da addu'a kuma menene zai sami ya zo min da sauki. A duk lokacin da ka ce min za ka je gidan su Habiba, hankalina baya kwanciya har sai ka dawo. Na ga babu canji. Shekaran jiya da ka dawo yanayin ka ya tabbatar min da cewa komai ya faru. Baba ta zo gidan nan ɗazu. Ta ce min ba ta yadda ka aure Habiba ba, amma na tabbatar mata da cewa aurenku da Habiba shine kwanciyar hankalin kowa. Ba zan ce kada ka aure Habiba ba, amma ina so ka sani ina tsananin son ka da kuma kishinka. Ban taɓa tunanin zan iya son wata ƴa mace a duniyan nan ba, amma ina zargin tausayin Habiba shi ne rinjaye zuciyata. Amma duk da haka ba zan yi abin da na san zai bata miki rai ba. Kamar yadda baba ta faɗa, ba ta san abin da zai bata miki rai, ba ta san abin da zai tashi hankalinki. Tabbas ni kaina ba zan so hakan ba, saboda haka maganan auren Habiba na haƙura da shi. Halima, ki kwantar da hankalinki. Ba fata na ka fasa auren Habiba ba. Kukan da kaga ina yi kukan son ka ne da kuma tausayin Habiba. Idan ma na ce ka da ka auri Habiba, za ka auri wata, domin tun kafin ka aure ni ka sha gaya min cewa kana da ra'ayin haɗa mata biyu. Saboda haka ba zan tauye ka ba. Na amince ka auri Habiba mijina. Halima, ban ga fa'idar yin wannan auren ba idan har za ki ci gaba da zubar da hawayenki.
ni na janye wannan magana na auren nan. Zan haƙura har zuwa wani lokaci mai tsawo da zan samu wata macen daban in aura. A lokacin hankalinki ya amince, zuciyarki ta amince da yin haka. Tabbas idan hakan ta kasance na zama azzalima, ban so yar uwata abin da nake so kaina ba. Na san idan baka aure Habiba ba, ba za ka kasance cikin farin ciki ba. Na sanar da baba na amince ka aure Habiba, musamman ma da postin ɗina ya fito aka tura ni wata jiha. Ba zan so ka shekara guda babu mata ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Sannan za ka samu lada guda biyu, ladar raya sunna da kuma toshe ɓarna. Zan fi so ka auri wacce na san halin tafi da wacce ban sani ba, saboda haka na amince ka aure ta. Halima, tabbas na fi sauran maza dacin samun mace ta gari. Na gode kwarai da gaske. Na so ki gaya min duk wani abin da kike da bukata, ni na yi alƙawarin zan yi miki shi a matsayin tukuici. Ba na buƙatar komai a wurinka illa so da ƙauna, sannan ina so in roƙe ka wata alfarma guda ɗaya. Menene? Ki faɗa koma menene? Na yi alƙawarin zan yi miki shi yanzu nan insha Allah. Ina son auren ku da Habiba ya kasance bayan na tafi bautar ƙasa da tarewarta. Me yasa kika faɗa haka? Saboda ba zan so ka ringa ɗokin wata 'ya mace a gidan nan ba. Amma na san kafin na dawo ka gama ɗokin Habiba, za ka yi ɗokina tun da ka shekara baka ganni ba. Kin ga kafin nan kin zama sabuwar amarya kenan ko? Ina so in sanar da kai cewa ba na so ka ziyarce ni har sai na dawo, sai dai ka tura ƙananka Ibrahim da yarana. Duk abin da kika ce ai hakan za a yi. Uwar gida sarautar mata. Na zama kaga wannan turaren? Musamman na tanadar maka saboda na san kana son shi. Ka ji kamshinsa ko? Naji, na kuma gode. Da Allah akwai wata alfarma da nake so a wurinki. Ka wuce ka roƙi alfarma a wurina, umarni kawai za ka bayar na ce obi. Ina so a cikin kwanakinki, ina so ki bani wata guda a ciki in yi su tare da Habiba. Idan ma kuma ba za ki iya bani su kyauta ba, ina so ki gaya min nawa ne zan biya ki.
San da zuwa. Mene maka Abubakar? Wani kuskure na aikata a gare ka da na cancanci wannan hukunci mai zafi. Ruhina na azabtuwa da wannan hukuncin naka. Ina son ka mijina kuma ina son kasancewa tare da kai. Ni kaina ban so hakan ya kasance ba. Habiba ce ta sanar da ita komai. Ka taimaka ka sanar da ni laifin da na yi maka. Dan Allah ka tsaya. Ka sanar da ni laifin da na yi maka. Idan ka daina suna ni ka sanar da ni. Ba ka tsoron kada hakkina ya kai ka wuta? Ban ji daɗi yadda abubuwan nan suka faru ba. Tun da yaya aure an ta Halima, ban taɓa ganin sun yi faɗa ba. Balle har ta kai ta ga yaji. Haka ne. Shi yasa ni ma nake zargin kaina. Shi yasa na ɗauki komai na ɗora wa kaina. Ni ce na haddasa komai. Na same su suna zaman lafiya. Gashi yanzu na lalata zaman lafiyarsu. Har ta kai ga an Habiba ta bar gidan mijinta saboda ni. Ki daina ɗora kanki laifi. Allah ya san baki da hannu a ciki. Kuma kin iyakacin yinki. Sannan na sanarwa babu da komai. Yanzu haka mata wuce gidansa Halima za ta taho da ita. In Allah ya yarda. Amin wa alaikum assalam. Yawwa. Mun taɓa yi kyauta min ba. Kawai sai na waye gari na gaba kenan. Na rantsi idan baki dawo gidan nan ba. A daren nan zan bar gidan nan. Ina abin ku yi kai. Yana ci. Kawo shi. Ɗaya tsaki ko me ma ake ciki yau da za a yi shi a kare. Tunda ba maciji a yi ba a yi wani jar. Zama za ka yi ai, ba tsayuwa ba. Wai matsalar gidanka nake so ka karanta menene yake faruwa. Dan mun ranar wanka ba abu yanci. Ni na gaji da wannan kaiwa da kawowa. Na je na ɗauko ta. Kuma kima ta iyayenta suka duba suka yadda suka bani ita. Me ne kaurace wa matarka? Ka kaurace mata wurin kulawa, wurin kwanciya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina so in san meye musabbabin waɗannan matsalolin da suke faruwa a gidanka. Baba, idan na ce Halima ta taɓa yi mini wani laifi, to tabbas na yi mata ƙazafi. Duk wasu abubuwa da ya dace da mace ta gari ta yi wa mijinta, Halima tana yi shi. Amma shi ne kake tozarta ni? Ka dubi girman Allah, ka sanar da ni laifin da na aikata. Sanin gazawa ta ne zai sa in gyara. Ba na so in ci gaba da zama da kai a cikin irin wannan halin, Muhammad. Wallahi ban sani. Daidai da rana ɗaya ba ki taɓa saba min ba. Na kasa fahimtar me kuke faɗa.
ban gane ba, kurman baki kake min. Ka karanta min buɗaɗɗen littafi. To menene ya haddasa haka? Ina so zan sauwaƙe wa Halima aurena. Na jin ka. Kuma muna sauraron ka. Ina so ta auri ɗan uwana Ibrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ma kuma Ibrahim, ina so ka amince da wannan ƙudurin nama. Kai ka saba ne kake faɗa kuwa? Na san Ibrahim. Ban yi hauka ba kuma zuciya ne ba. Ka fahimci me kake faɗa kuwa? Wannan maganar bata dace ta fito daga bakin masu nutsuwa ko masu hankali ba. Ko dai ba haka bane, baba. Ina son Halima. Ina son kasancewa tare da ita. Ko domin 'ya'yan da muka haifa da ni da ita. Na kauracewa Halima ne saboda cutar da nake dauke da ita ta kanjamau. Ba na so ita ma ta kama da shi. Kanjamau? Wannan wata magana ce da ba zai yi taɓa yadda da ita ba. Saboda kana son rabuwa da ni, shine zaka ɗora kanka wannan cutar abbaka? Ko da na rana ɗaya ban taɓa mafarkin rabuwa tare da ke ba. Hasali ma a kullum mafarkina shine kasancewa tare da ke, rayuwa tare da ke har abada. Amma kashi hakan ba zai yiwu ba. Akwai wata ranar Alhamis, na rage ma wani abokina hanya, sai roƙe ni kai shi za mu yi dubiya, za mu duba wani mara lafiya. Muna zuwa sai na iske a shera ba ne, shi ne ba shi da lafiya, a rabu tsohon saurayin Habiba. Bayan da na dawo, hankalina ya tashi kwarai da gaske. Sai na ɗauko hoton da Habiba take cewa ta tsara gani. Tana duba sai na tabbatar da cewa lallai wannan mutumin rabon. Sai ban gaya mata ba. Bayan da gari ya waye na ɗauke ta muka tafi asibiti. A kai mana gwajin jini. Sunan cewa mun yi tafiya zuwa ƙasar waje ne. Sannan koma na karɓa sakamakon, sai na tabbatar da cewa lalle da ni da Habiba dukkan mu muna ɗauke da cutar kanjamau. Ta yaya yin cutar da Halima, wacce da ta so na so tsakani da Allah, wacce da ta haifa min ƴaƴa. Ana cutar da ita. Kai tura da zama sanadiyar raba wa'annan masoya. Na haramta tsakaninku. Gashi yanzu na zama abin kyama. Abin Allah wadar a cikin al'umma. Idan zan kai wannan haƙi mai girma a kaina. Ake ce kika raba mu. Kaddara ce ta raba mu kamar yadda ta haɗa mu a baya. Ina so ki sani mai cutar kanjamau ba abin kyama bane.
domin cuta ne wanda kowa zai iya samunsa. Ina ƙaunar ka. Ina son zama da ke Habiba. Tabbas da a ce mai lafiya da mai wannan cuta za su iya zama. Zan iya sadaukar da farin ciki na zauna da kai. Wannan ba abu da ya kamata ka boye ba. Wuri da ya dace ka sanar mutanen da suka cancanta domin baka dukkan gudunmuwar da ya kamata. Kuma yanzu akwai magungunan da ake bawa yake taimaka masu ɗauke da irin wannan cuta kuma su rayu rayuwa mai tsawo kamar kowa. Wannan shi ne kaddara ta. Ibrahim, ga amana zan bar maka, ga iyalina, ga kuma ‘ya'yana. So ka rike su amana, ko da dai zai hana shi. Ki yafe mu Hajiya, ki yafe mu, ki yafe mu. Allah ya yafe mu. Wannan dalilin shi yasa Nana ce ba ta so na, ni mai kisan kai ne. Wannan dalilin ne yasa ka fito mana ranar da aka haifi Nana. Wannan dalilin ne yasa kike amfani da sunana a makarantar sunana. Wannan dalilin ne yasa sai ka sarba ki da gidan iyayenki saboda ke jinin mu. Kai shiru. Dan Nana ba ta mun komai ba. Ni ne muku. Kuka yi min abin da kuka yi min. Sai da yanzu za ku zo ku bani hakuri da nake da ƙarfi ku ba ku da shi. Me muka yi? Mene da za a mun haka? Sauran awoyi kaɗan ki shiga da na sani. Tashin kiyamar rayuwarki zai zo tare da hisabinki.
ba tare da kin mutu ba. Ki bar wa'azin idan na dawo sai ki ci gaba sai na dawo. Dreams shattered, gloom sets in and suspicion rear its ugly head. Nemesis, recklessness, pressure and acrimony. Baki isa ba, ba zan iya bari ki ci gaba da zaman aure da ubanki ba. Wallahi ko da zan yi asarar mijina ba zan yi asarar ɗanta ba. MARI Productions present Godiya. ciwo da mageduwa zuciya baya na ta baya takuwa da tsalle zuciya ita ce tsoka ta gudan jini sai da jagora makaho zai yi gani ku gane ina ilimin nake ina wayewar a karan banza kin yanke hukunci kisa karai mai tsada irin na aure kin ga yanzu boko bai miki rana komi ba ko saboda ke dai baki ba shi yasa Godiya is a film that's centered on a confused mind that requires clarification. Their house is destroyed. Godiya na Rahama Abdul Majid, shiryawa Abdul Ahmad, daukar nauyi Nura M Inuwa, labari da kuma tsara Rahama Abdul Majid. Ko da a kotu ne sai na karbiya ta. Mataimakin mai ba da umarni Amini yan Saboni. Idan kika mutu kika wannan ya zan yi da duniya bayan dukkan abin da muka aikata an dauka an saka a cikin yanar gizo. Me zan ce wa mutane bayan sun karanta hakan? Idan kana ƙaunar uwanka da ubanka ka rubuta min takarda ta saki uku. Domin idan ina zama da kai tamkar ina zama da ubana ne. Ƙarya kike yi. Baki isa ba. Haka na faɗa idan ka cika ɗan halak ba shegi ba ka aikata haka. Ba da umarni Mu'azzamu Idi Yari. Godiya ne. Babban labari. Ga wani babban sako kunshe da wani babban al'amari daga wani babban kamfani. Global Time Movies ke gabatar muku da babban labari. Babban labari. Ke tuka kowa san inda ki. Wace irin waya ce ban buga ne? To bari ki jin gani ba saba daga ke hashi. Hashin zargi ba shi da kyau. Addinin ma yayi hani da haka. Shashasha ke kuma kika ce waya hakkin ke kin yarda da abin da kike sanni me miki. To sai kin yi. Ka cuce ni da ta. Nayi nadamar haɗuwa da kai. Babban labari ya ƙunshi cin amanar zamantakewa ga kuma rashin zurfin da ramin ƙarya yake da shi ko an shekara haƙawa. Yanzu Hafiz ka rasa abin da zaka jefe ni da shi sai mu'amala da maza a waje. Ai ko ba a yanke hukunci da zato. Da wani abu ne ya faru ba zai kasa ya sanar da ke ba. Banda an gaji munafici da mugunta. Dan me yasa da tana aiki zaka yi mata bakin ciki da dan alherin da take samu? Hajiya da Allah duk wani abu da zaki iya kira na da shi. Ba zan damu ba amma kai ki ƙara samun iyayena ciki. Ni kake gaya haka? Abin har da rashin kunya? Ni mutum ne kamar kowa da aka halarci zuciyata da gudan jini ba a cikin bushi aka saki zuciyata. Ai ko musailamatul kazabi bai kai shi ƙarya. Idan kai baka fahimci abin da ke zuciyarsa a game da ni tuntuni na fahimta. Ba na so kuma da mutum. Babban labari.
shirin Jamilu Kofar Mazugal, tsara labari ta yadda zai dace da tunaninku. Nasiru Nit, daukar nauyi Abdulaziz Dan Sumol. Har ga na santa kuma na san me za ta iya aikatawa. Babu abin da ya dace da Hindu illa matar gida, matar kulle. Ni? Wani matsiyacin ne ya faɗa maka haka? Yanzu ka yarda da maganganun munafukan abokan wanda ba sa ƙaunata? In dai har ba shi da hankali da tunanin da zai gane yayi abin da ba daidai ba, fito da kanshi, to ban ga dalilin da zai sa a kira shi ba. Dakata. Kar ki saki sa bakin ki a cikin wannan al'amarin. Duniya cike take da munafukai, algungumai marasa tsoron Allah. To Allah ya isa tsakanina da wannan abokinka da ya min kazafi. Kai Allah ma ya tsine mata. Ba da umarni a Lagos Zak. you.